ya ƙara janyo shi jikinku. Da na fara maka na ce ba mijin aure ba ne, bai kamata ba san tarbiyyarsa ba ka yadda ba. Amma yanzu da Allah ya Allahnsa ka yadda. Haka ne. Har ofis ɗinsa fa muka je. Har ofis ɗinsa muka je muka ga zahiri. Mutumin da nake ganin sa cewa ko ɗan yatsa ka sa mai a baki ba zai iya ciza ba, ashe wai ɗan fashi ne. Duk wasu abubuwa da muke zargi mun je mun gani. Amma Allah bai ba mu nasarar mun kama shi ba, sai ya gudu. To wanda ta san ai biye suke yi ba a garin su to amma kuma za a kama shi. A insha Allah. Asirinka duk iskancinka in dan sanda ya ce zai kama ka zai kama. Dai ba dan sandan Najeriya ba. Ai abokina ina tabbatar ma da cewa yanzu duk yanda za a yi naga cewa na kama Khalifa in Allah ya yarda sai mun kama. Bibiyon ɗoraye babba za ka samu ka sa a gaba. Da shi in aka haɗa ku NCID ku haɗa da shi za a kama shi. Ai in dai ka ga bibiyon ɗoraye babba Kabiru Fage zai kama ma shi. Na Kabiru Fage yana da sa'a. Assalamu alaikum sa. Okay sa. Ga nan insha Allah. Okay. Allah an kira wani operation da mu. Ko da mutuwa ba za ta raba mu ba. Ko a hankalce kalmar so bai da muni. Abin mamaki a ce har da Khalifa a 'yan fashin da suka addabi garinmu haka ma ba zai aikata ba. Dan adam kenan ai yanzu ba da kowa ake yarda ba balle haka amincewa mutum. Wannan gaskiya ne, yanzu rayuwar ta zama abin tsoro wallahi. Amma ni wallahi gani nake kamar sharri ake masa, ka san halin magauta saboda ka san mawaki ne. Wani irin ƙarya, tun ran da ma'aikata suka far mai da yana da gaskiya zai tsaya ta nuna ta halinta. Gaskiya ya kamata 'yan sanda su ƙara tsaurara bincike tunda suna rayuwa da mu. To Allah dai ya shige mana gaba. Tun da kaga an fara gano su, a hankali za a gano su gaba. Zo ka raka mu je. Amsar ƙaunar ina son ki.